Labaran dare kenan. A yau ɗin nan za ku ji wani babban al'amari da yake gudana a cikin Najeriya. Musamman ma idan muka yi amfani da kalaman Dr. Rabi Musa Kwankwaso, sannan kuma muka ɗauko kalaman ɗan takarar shugabancin ƙasa wato Atiku Abubakar wanda ya fito a ƙarƙashin jam'iyya ta PDP. Yanzu muka samu wasu sirrika musamman ma wajen ɓoye wata gaskiya, kuma wajen bawa wasu jahilan kuɗaɗe da aka yi, inda aka bai wa wannan ɗan siyasa wannan jahilan kuɗaɗe, wanda ya yi amfani da wannan dama ne ba don komai ba sai don tattalin arzikinsa da kuma tattalin arzikin jam'iyyarsa. Wannan abu bayan tono wannan asiri abin ya yi matuƙar bai wa mutane mamaki. Sai dai wannan kalamai sun biyo baya ne wajen wani zama da aka yi zaman sirri wajen tattaunawa domin yadda za a ɓullo wa jam'iyya mai ci. Domin su da kansu sun tabbatar da cewa yadda Bola Ahmad Tinubu daga kan kujerarsa ba ƙaramin babban al'amari ba ne, kuma tabbas ba a yaƙi sai da kayan aiki, musamman ma Bola Ahmad Tinubu inda aka tabbatar da cewa shi gogaggen ɗan siyasa ne kuma ya san komai, inda duk wani ɗan siyasa da yake faɗin Najeriya kallonsa kawai yake yi. Amma sai gashi a yanzu yana nema ya samu ƙalubale game da waɗannan guraye kamar daga Rabi Musa Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar, inda suka tabbatar da cewa kuma suka ci alwahi cewa sai sun ga bayansa, ma'ana sai sun kada shi a zaɓe na 2027 kuma za a yi zaɓe ne bisa bilhaƙi da gaskiya, ba nuku-nuku ba ɓoye-ɓoye, inda suka ce ba za a yi sare-sare ba, ba za a yi soke-soke ba, sannan kuma ba za a ba da cin hanci ba, sannan kuma za a yi zaɓe ne tsakani da Allah, inda sannan aka ce za a bi ne bisa gaskiya, kuma sannan za a nuna wannan zaɓe ne ba cin hanci, babu maguɗi, babu abin da ya yi danganci almundahana. Injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar ana zargin cewa za su iya amincewa, ma'ana ana zargin cewa za su iya haɗewa a 2027, sai dai wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa Peter Obi ma zai iya biyo wannan hanya, inda dai hujjoji da dalilai sun bayyana kan cewa duk da dai tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai bai furta magana ba, haka zalika bai ce komai ba, amma dalilai sun bayyana kan cewa zai iya dawowa cikin tafiyar NNPP, inda rigima take a yanzu shine a yanzu tafiyar suwaye za a ɗauka, shin Dr. Rabi Musa Kwankwaso za a bi ko Atiku Abubakar za a bi. Wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa Atiku Abubakar shine zai ci gaba da gudanar da takararsa ta shugabancin ƙasa, wasu kuma sun ce a'a ko kaɗan, sun riga sun yi zaman sirri wajen ganin cewa Dr. Rabi Musa Kwankwaso shine zai jagoranci wato shugabancin Najeriya a 2027, inda wasu da kamar yadda aka tabbatar da cewa Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba zai taɓa yadda wani ya jagorance shi ba, haka shi ma Atiku Abubakar ba zai taɓa yadda wani ya jagorance shi ba, sai dai haɗe kansu, inda za su tsaya su haɗe kansu, da a ce za su haɗe kansu da tabbas babu wanda zai hana su cin zaɓe, domin a arewacin Najeriya ba a da ɗan takarar da ya wuce kamar Atiku Abubakar da shi kansa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso. Sannan kuma a kudancin Najeriya akwai Peter Obi, inda ake zargin cewa wannan guraye ukun za su yi haɗewa, wanda kuma da zarar sun haɗe garanti za su iya cin mulkin su, za su iya kawo kujerarsu ba tare da hamayya ba, kuma ba tare da nuku-nuku ba. Sai dai zargi akwai hamayya, sannan kuma akwai kalubale da yake cikin siyasa. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya da kuma abubuwan da ake kullawa.